To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa a wani sabon shiri namu na Sada zumunci. Karamanta tashar mu ta Bosho TV ita ce kullum take kawo muku wannan shiri na Sada zumunci. To alhamdulillah yau ma gashi kamar kullun Allah ya sada hada mu a wannan zaure namu na Sada zumunci na tashar Bosho TV. To kafin mu dora bari mu gabatar da kawunan mu kamar yadda muka saba a kullun. Mallam Jabir mun fara saka dukkan ku. To jama'a assalamu alaikum. Sunana Jabir Muhammad baban nan wara. Mallam. Sunana Magaji Ali wanda kowa ya sani da Da'ile. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Mamman Garba daga baya-baya. To sai kuma ni jagoran shirin Alhaji Suleiman Bosho. Wanda zan jagoranci shirin tare da abokaina wanda zamu gudanar da wannan shiri tare. Alhamdulillah. Da farko muna mika ainihin bangajiya ta zumunci ita ma ga ainihin mutanen mu mutanen Yobe haka ne ko haka ne kamar malam ba madalla alhamdulillahi malam sun aiko mana da ainihin sako na godiya cewa sun ga shirye-shiryen mu ko ba gaskiya gaskiya ba to muna godiya kwarai da wannan zumunci da fatan Allah ubangiji ya bar zumuncin tare da mu da ku baki daya amin sanan da dan dadawa akwai Abubakar Sali kowa ya san shi mutum ne mutum Yobe set haka ne to alhamdulillah shi ma ya aiko mana da takarda ta ainihin a gayyatar ainihin daurin aure na babban dan sa zai yi aure ko ba gaskiya ba to alhamdulillah muna godiya kwarai Alhaji Abubakar da turo mana da wannan ainihin takarda da kai mana ta gayyata ubangiji Allah ya sada mu za a yi kuma ina ga abin da ya dace sai mu karanci istighfari miliyan 6,943 Bosho Allah ya albarkaci wannan aure sai istighfari miliyan 6 baka ce eh miliyan 6 ina ba zai yi Bosho a bangana ba zai yi ba kai baka san miliyan 6 ba eh to kai daga sani sai kai mun bayani a'a shi da ya fada eh a dun ai shi kansa rashin sani ai ilimi ne ban sani ba shi ma ilimi ne eh to sai ka tambaye shi ilmantar da kai miliyan 6 na shi amana a'a miliyan 6 ta gaskiya na ka yi mana a to ni ba Allah ya albarkaci Allah ya albarkaci tsauran to Allah ya ba mu yi ba amma dai ba zan yi ba ni gaskiya a ban gane ba za kai ba 11 zan yi a to duk dai ne amma dai wannan kuwa eh wannan kuwa ai masoyi ne ai masoyi ne to Allah ba mu yi gon yin miliyan 6 masha Allah ya bi ma sai kai ma dalla to alhamdulillah ubangiji Allah ya sanya alheri Allah kuma ya sa da mu za a yi wannan biki Allah ya nuna mana amin to ubangiji Allah isa wannan yarinya da dan mu zai aura ubangiji sa tsakaninta da yaji sai dai abulango ye abulango eh to Allah ya Allah ko kuma a tsire ba masha Allah hu nojina yaji ko abalangu ko ima dalla ubangiji isa wannan yarinya da dan mu zai aura tsakaninta da yaji sai dai abalangu Allah ya sa sha Allah rabbi ko tsire ba ko tsire masha Allah yawwa to alhamdulillah yawwa yawwa to sai ma akwai sako ima dalla akwai wani daktar Ali wanda yake asibitin Gwammaja nan karamar hukumar Dala to masha Allah mun gamu da shi ya ce aiko masa yana aiko da gaisuwa da yabo da jinjina da gaisuwa ta musamman ga wannan majalisi domin ya ce abin yana burge shi kuma yana nan ya ce in Allah da inda rai lafiya zai zo wannan majalisi za a zauna da shi domin ya gaisa da al'umma a Sada zumunci ka san ba likita ne ba kwarai kuwa to ai kai ne baka sani ba ai lokacin na asibitin mutala lokacin rabi dan sitta ai mu ku koya musu aiki shi daktar Ali mu kwarai kuwa rabi dan sitta dai namu dai na rabi dan sitta daga sani dai inna lillahi wa inna ilaihi rabi dan sitta daga sani Allah ji kansa kace mutumin nan kai karatu bai wai kai ne mai duwa fare madalla kai ne nasu ofisa Allah maka albarka kai ne school of hygiene masha Allah kai ne mai EHO madalla kai ne mai ciwo kai ne mai VCU kai ne mai doctor kai ne mai pharmacy madalla kai ne injector lamba ta fa ta girma in baka sani ba kai ta asibiti in baka sani ban gaya ma ina jin ka NNPC ye ERPP PPD PCSO inna lillahi wa inna ilaihi GTO
CTV. CTV. NTA. NTA. RTV. APTO. Inna Allah. PTA. PTA. ABC. ZZZZ. Subhanallah. KBC. KBC. NNB. AKNO. LLD. AKMC. KMC. I'm not going to be able to do it. Yanzu fa daga na ma sai bi da ka kana kuma nan sai bi da ka ba sai ka ce kaza na ran sai da Allah ba lafiye kaze yanzu zan maka war was kin kiyace ni wanwar fa kogewa ke rasha wannan ba zai taba jikina ba to ai kaji to aiki ne ai aiki ne muna rabi din muna yi kajika kaje ka tambaya nan guburo sau taran ne masa fida rashin wannan ka ke ne shi ma kake ne alan gobara akwai wanda ya kawo mu daga Lagos ina kawo ta a soran gidan nan na tare kafasa abuge yake sannan Allah Allah kuwa abuge yake abuge yake ya dai bu wuyu sai ga makariya eh bari ga bari ga mai tin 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 mu kwannan to hannun kai kuma hannun jahili to kuma karkar buna sa Anu mulu baru ni, kuat ni kiki. Jadi yang kagak ni mana cik mula sokat tau. Ah, kaisi. Kaisi. Kai a bar mun hannu asa kaifi idan aka samu ka mai kaifi a danna shi ta nan gurin za a yi ana ka san fa ana cirewa ana dura ana cirewa ana ai honar ino waya najina ka tsale ka zo muka akai maka kankara ka zo muka aiki kankara mu kankara mu kankara mu gogoro yaki yadda kace honar bul kafin Allah ya tabbatar da alheri kuma gaskiya ba ka zo in muka kankare mu ogoro ogoro ya zama wasai wasai kai ila abin da ake kankaren kwariya yawa wanda ake ma sha Allah madalla kankaro a kankaro sai wasai kenan zai dina wallahi bari ka harko ni na garan da na masa zance wallahi ya ruga ah wallahi bari ka dai tsab wallahi yanzu kwana kin ba ka bi tsaura ba kai mu wanki nan kaga idai bo ki samu kilin san da kai mu wanke ciki eh wanke ciki ka san shi kilin ka samu sa wani kilin da samu shi ka dirje shi aka su bi aka magana da shi da bai shiru sawani masha Allah bai shi sawani a guduwa aba ba mishi shi kai ana zancan mutane arziki wa ke mutane a ni mutume na ne tambaye ka mutanen ku an kama su kuwa bai shi sawani mutume na ne ma ga san da suka sun kama shi ba sani ba ba mu sani ba ban sani ba munafiki ne kai na ruwanka dukkin din kuda na ne mu tafi inda muka rufa to alhamdulillahi masu kallon mu bari mu shiga fagen yawa sai da zumunci kamar yanda muka saba da farko zan fara da mutumin Samson Bitros ita Bosho TV namu na jinjina muku shi kuma shirin mai gani na gidan wuware na 74 wanda kace fadi to wanda ka zo ne masu yi jinjina ai jinjina wanda ka jinjina sai jinjina ya jinjina wanda suka zo ne muku wai ai shi baka faɗi laifin sa ba ai shi sai ma jinjina ka san shi ka ce da shi to tunda hukumar ta zo kuma an faɗi sunan sa kage yana cikin masu laifi kenan ka je ka jinjina musu akwai mutane akwai zai biyo ba sauran kudin mutane zai biyo biyo baya ana cikin bincike ma Interpol suke bincike Interpol duk inda mutun ya gudu da san da duniya to ga wata maman Maudoha ice ni ne na farko da nayi comment dan haka Bosho ina so ka karanta wannan sakon nawa a cikin shirin ku na sada zumunci mai zuwa ina muku fatan alheri Allah ya karawa Bosho TV nasara mai bibiyar ku sau da kafa maman Maudoha tace ciroma daga Niger to maman Maudoha muna godiya kwarai da bibiyan mu da ke yi kuma abin da take nufi
ita ce ta fara yin comment a wannan shirin namu da muka saki na gidan gugwari ta gani shi ta kuma da wannan ainihin comment comment na ta muna godiya kwarai to ga wani shi kuma Bashir Gambo ice ni ne Bashir daga nayi daga Niger kana burge ni Bosho to mallam Bashir kai ma kana burge mu yanda kake bibiyar mu a wannan shiri Bashir Gambo sai ka cewa Bosho TV kuna burge ni wallahi ina san ina so kana kuna burge ni da kai da ili to muna godiya mallam Bashir ga wannan zira sani ice Bosho shirin ku yana bani sha'awa sosai to kai ma muna godiya mallam Nazir Sani da ainihin burge ka da shirin me yake yi a kodiyo shi kai ma muna godiya kwari kuma kana burge mu da irin bibiyar da kake yi mana a wannan shiri namu ga wani Sunusi SBKF yace assalam to Allah ya samu dace to alhamdulillah mallam Sunusi muna godiya ga wani mallam Ibrahim yace uga Bosho da fatan zaka iya kawo mana ziyara a Maradi jamhuriyar Niger Allah ya kara da hukuka to ai naga sai dai kace in kara domin gaskiya jahar Maradi da sauran jahohin Niger babu inda ban sa kafata ba ganin masoyana to sai dai ka san an ce garin masoyi baya nisa to Allah ya yarda za mu ga mun saki to ka san abun ne na rashin security a duniya rashin tsaro yanda yayi wayo to kuma gaskiya ba zirga zirgar ba za ta yi kamar da ba amma duk da haka insha Allah zan yi kokari mu ga mun saki dawowa dan mu sadu da masoya mu gaisa Allah ya bar mu tare Mallam Ibrahim Alkabai sake dawowa yace assalamu alaikum Bosho TV ina gaisuwa zuwa ga Bosho da Daili ikon Allah to muna godiya Mallam Ibrahim Alkabai kaddai amanta mun muna ma ga maka akwai sunaye akwai list da foyi wai hanya yake wato kwana kwana yake masha Allah muna nan da list madalla to gashi kuma sai sake zuwa amma larabci je rubuta to muna godiya yake cewa assalamu alaikum Bosho to mutun da ba larauci muke ji ba yawa masha Allah kishi mu tafi gaskiya ne to ga wani mallam Abdullahi Bashir yace James kawai mun da faɗa kenan James to to ga John Mado yace Bosho kai hankali saboda Zaile zai iya bata maka suna bai kamata ka zauna makoci da mai son ki kuma sai kai laba Jan wado ne ko Lis yana nan wallahi Lis yana nan sai ki cewa baban nan wara karabu da Zaili ai na ganshi yana kulle daki yana kuma ce mata kada ka kuma kashe wayarki kaji shi har yana kuka kamar wani mai gaskiya Zaili da kukanka da kidan garaya ai duk dai ne kai goma mu kidan garaya ma Jan wado ba Jan Mududu sai ki cewa Bosho kayo sauri ka kai Da'il ofishin ɗan Hizba saboda nima ai baki na ne yayi nauyi shi yasa na kasa fada abinda nake ji a kullun domin ai daki na yana nan dabdab bayan dakin Da'ili kuma nima can cikin tsakar dare na sha jin different sound Allah ke da ni ban yi da shi ba wannan dan wanka ne Bosho kai magana ake ne ba listen muna nan wallahi muna nan da listen ba interview sun zo ba to ɗaya bayan ɗaya wanda mun san inda yake za mu nemi mutum to ga wani Muhammad Haruna yake cewa Boy Show TV Sarata Bandavia Misarata Bandavia ne Libya to masha Allah to daga Libya ne to masha Allah muna godiya to ga kuma Mswaga TV yace gaskiya Bosho da Daile ina jin dadin kashancewa da ku kuma ina jin komai to larabci da faransanci hada abu ku gode kun ne ku gaskiya Bosho da Daile naji dadin Frans din kai kuma baka jin komai El Poté, Koito, Doné à Mohamed Garba, pour couler les rêves. Top, déjà. On ne sait pas, il va rentrer dans le chumba. Tu as l'air, mais il faut ça. Ben, il y a pas. Tu as l'air, tu as l'air. Donc, on y est.
kuma su suka kashe arewa to wannan shirin me ya gani na sada zumunci wanda muka yi magana akan yanda wa'insu a zabe ainihin ba sa kula da cancanta daban dacewa daban to abin da ya gani kenan shine shi mai na kawo nasa ito fa da bakacin bakin nasa to da fatan ubangiji Allah ya sa mu gane al'amin Stop TV. Ichi Allah ya kara basira da dafuka. Ga wani kuma Azu Abdul. Allah ya kara lafiya Baba Bosho. Akwai wa'annan kaga bashi sawani ya gudu. Eh. Daga je kaga kayo kaji shi? Wallahi ban ji ba. Na mai rakuwa na kaji shi? Wallahi ban ji ba. Bitrus ne kawai mai gaskiya. Shi amma duk sun gudu. To in ma kun ki magana anan. Ba a karanta ku ba. Interpol suna nan mun sai inda ku buya. Dan mai rakuwa naka da bashi sawani yau. Da ku su ne sarakan zakewa. Si ta surutu. To yau ba mu ji ku ba. Kaga sun buye kenan ku. Tana maka. Yau na na wannan aure ba. Na auren dan mu da za a yi ba. Yauwa. Eh to alhamdulillah kamar yanda nace zan karanta. Ina godiya yanda ka tuna mun Abubakar. Gashi bayanin da ainihin Alhaji Abubakar ya turo mana na game da auren yaron gurin sa. Ke cewa iyalan Alhaji Abubakar Usman da Kulait dokire to Ayali Ahmed suka ci sana farin cikin gayyatar ɗan uwa da abokan arziki zuwa wajen daurin auren ainihin ƴaƴansu Abubakar El Baffa Sale da kuma malama Hudan Ayali Ahmed lokaci karfe ainihin 1 ne rana karfe 4 na yamma eh ce ranar Juma'a 4 ga watan March wata mai zuwa ke watan gobe na'am sannan gurin haduwa Roshan Banquet Suite Holland Road West Bennington wannan wace jaha ce 6 I mean B6 4DW United Kingdom to a ingila za daura wurin to ban magana kenan lalle ba ban magana kenan ingila ba ta ga Bosho a ingila to shine na sanya ne ya illallah Bosho a ingila a jirgin zai zo a kai Allah ka shulu mana shi yasa nace muku kaga mai lahi man karanta ba shi yasa nace muku kuma karanci salati istighfari miliyan 6 miliyan 6 za ka karanta masa madalla inna lillahi abba minton za daura auren ku ba mika shi wallahi ba mika shi ichi Roshan Banquet Suite Holland Road West Bennington B6 4DW United Kingdom tana sunan amarya Deutsche Bell Kudan Ayali
kuda sunan gani balarabiya ce eh balarabiya ce balarabiya ce kare da wasu to ubangiji Allah ubangiji ya ba da zama lafiya kamar mu yanda nace zan saki fade ubangiji ya sa tsakanin wannan yarinya da yaji sai dai a balangu Allah ya sanya arasawa ko a tsiri insha Allah rabbi Allah ya ba da zama lafiya Allah ya ba da zama lafiya waɗanda za su tafi zuwa wannan guri to ubangiji Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya muna godiya da kuma sauran abokan arziki wanda suke bibi mu a wannan tashar ta Bosho TV muna godiya kwarai Allah ubangiji ya bar zumunci anan nake cewa malam Jabir sai assalamu alaikum jama'a assalamu alaikum jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ku ci gaba da kallon Bosho TV to anan nake cewa a madadina da abokan aiki na a wannan tashar ta mu ta Bosho TV nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh